مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka na filin tambayoyi wanda yake zuwa muku da wannan zawiya mai albarka zawiyatu ashabi safina ni maulana Sheikh Ahmad Rufai kawo Kaduna. Yau ma muna tare da babban malamin mu a Sheikh Shu'aibu Nu daga garin cikin wannan malam shine kasance yake amsa tambayoyin da yake zuwa hannun mu daga gare ku. Ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin shirin kayan da ra'ayin kasancewa lokaci ba mu fara shi akan lokaci ba. Sannan muna ƙara miƙa uzuri a gare ku uwa masu bibiyan mu a wannan shiri kasancewa mun yi alƙawari za mu kawo wannan shirin live amma har yanzu dai abin bai yiwu ba sakamakon matsaloli da muke samu na na'urar mu. Ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin shirin akan wakallahu a yau muna tambayoyi guda uku a takaice inda tambayar mu ta farko take cewa menene hukuncin macen da take cutar da mijinta kuma tana kula da ibadunta, tana matuƙar kula da ibadunta da kyau amma kuma tana cutar da mijinta a zama aure. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن الصحابة والتابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين مقلدين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman ƙara saduwa a wannan fili mai yawan albarka ƙarƙashin zawiya da Sheikh Ahmad Rufai. Allah ya ƙara masa yarda da lafiya. Kuma inda aka saba dai muna amsa tambayoyin. Na farko dai kamar da aka yi wannan tambaya cewa mace ce wadda ta kasance mai biyayya kenan ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma babban damuwan shi ne ba ta biyayya ga mijinta, tana cutar da shi. To shi aure kamar da aka sani Allah ya gina shi ne akan biyayya. Ya yabi mata bayan ya dora ma maza nasu nauyin sai ya kawo nauyin mata da shi. Na farko dai Allah ya gaya mana wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Wato yana daga cikin ayoyi na alamomi masu ban mamaki na ikon Allah. Allah ya halicci matanmu daga kawunanmu domin ba dan komai ba, wata nima ne babba da Allah ya mana mu samu natsuwa ga matan. Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wato ku tufafin matan ne, matan ma tufafin ku ne. Saboda haka hanyar cutarwan suna da yawa. Wannan tambayan aka ce za a tsaya akan ta ma za ta cinye lokaci. Tunda ba an faɗi nau'in cutarwan ba ne, cutarwan suna da yawa. Amma dai a takaice Allah ya ce da ala bainakum waddatan wa rahama, aka sanya wata irin ƙauna da rahama tsakaninku. Annabi ma dai umarni a auri mata ce tarakul waluda bani nukatun kuma yawmin kiyama. A auri mata waɗanda masu soyayya ɗin ne, masu haihuwa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala da ya auren nan sai ya ɗora mana nauyin a kanmu. Ya ce alrijal qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwali. Sai ce fasaliyat qanitatun abinda ake nema hafizat ligai bima hafizallah. Allah ya ce maza
arjan mazaje qawwamuna 'ala nisa'i sune masu dagewa su tsaya akan dukkan hidima na mata bima fallallahu ba'an ala ba'd saboda Allah ya fifita sashi maza akan mata din wa bima anfaqu min amwalihim kar mu mance Allah ya ɗauki ɗiya ya baka nauyin iyaye dinnan da za su ke ɗauka kai ne kace za ka iya ɗauka kuma ka ɗauka ne saboda haka bima fallawa ba'an ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim sai Allah ya ce fasalihati mace ta ƙware mai biyayya mai kiyaye abinda Allah ya ce ta kiyaye to wannan haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora ma mace ta kiyaye haƙƙin miji dole ne har nabi sallallahu alaihi wasallam yake ce kairul mar'ati mafi alherin mace alladhi idza amarta ata'atka wanda idan kai umurni za ta biyayya wa idza nazarta ilaiha in ka kalle ta sarratka za ta faranta maka rai wa idza jibta anha abzarka fi nafsiha wa malika in ba ka nan ba za karya bace da za ta je ta ɗauki kanta ta kai wajen wani za ta kiyaye ka ta kiyaye dukiyanka ta kiyaye 'ya'yanka ta kiyaye gidanka to wannan mace ta kwarai kenan idan ba wannan to yake nan ko aure bai yi albarka ba an gane kullum shi malamin mu yana cewa duk inda kaga mai gida lokacin magariba ya tsaya wajen mai shayi to magana ta lalace ma'ana mace bata iya rike mijinta ba kenan amma idan akwai biyayya namiji Allah yake je nemo abinci yana nemowa ya kosa ne zo birge matar shi ya kawo abin da gida duk namiji haka yake don aka san haka abu ya lalace saboda haka a gurguje nau'in cutarwan na farko ne rashin biyayya kamar annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da Allah ya ce salihatu qanitatin salihah mace qanitatin mai biyayya kenan hazatul gaibi ma zalla mai kiyaye wato tsare kanta kenan ta tsare dukiyansa to mace ta kwarai kenan to idan ba a samu wannan ba matar da ba a samu wannan ba to aka san wannan to ta halaka na farko haƙƙi wanda ake nema don mace ta kiyaye kar ta cutar da mijinta kuna libasin da kuma anti libasin na mace rufa mashi asiri za mu ga a gurguje abin da ya faru tsakanin matan annabi sallallahu alaihi wasallam da shi manzo din sirri ne fa annabi ya gaya ma in asarar nabi ila ba da azwaji hadisan falamma naba biyu asarallahu alaihi arraba an bari falamma naba qalan man abaka za qala nabani alimul kabir sai Allah ya ce in tuba illa fa qasaga qulubakum wa in tazara alaihi fa innahu maulahu wa jibrilu wa salmun wal malaikatu fa zalika akan cutarwa ne annabi ya gaya matarsa sirri ne ba kar ta gaya ma ɗayan daɗin hira ta gaya mashi ji irin yadda Allah yake cewa Allah shine maulan shi mala'iku maulansa muminai dukkan za su taimaka ma annabi akan wannan makirci na mace saboda haka farko kar mace ta yadda tana buɗe sirrin mijinta cutarwa ne babba wani cutarwan da yake cutar da miji sosai ya jefa maza akan halaka wajen kwanciya annabi sallallahu alaihi wasallam sai sun inganta kan wannan da yawa cewa idan idza da arajul imratahu ila firashi fa abat wato namiji ya nemi matar shi ta zo shimfiɗan shi an wani kinaya ya neme ta zo ta kwanta tare da shi ta ƙi ta je ta kwanciya wani gurin ma'ana ba ta da niyyar biya masa bukata to wannan mace la'anar mala'ikatu mala'iku na sama da dukkan ma bayi akwai ruwayan da take cewa dukkan mu'minai da kowa la'anta ta yake in kuwa aka samu la'ana an yi nisa daga ramin Allah dole ne mace ta kasance mai biyayya ga miji wani ya zo ya je ya ga yadda wasu kasashe suke darajar shugaban suke musu biyayya suke girmama su ta faɗi su musu sujuda ya zo ya ce ya rasulallah abin da ya kamata mu ma ka faɗi muna maka sujuda ya rasulallah annabi hana ya ce da kuntu amiran ahadan an yasjida li ahadin la amartu mar'ata an tasjida li zawjiha saboda tsabagen nauyin aure
ya ce da zan umarni ga wani ya ma wani sujuda to mace ce zan fara cewa ta yi ma mijinta sujuda ba ma ɗa da tsakanin shi da iyaye ba saboda nauyin abin nan to a takaice a ƙarshe annabi sallallahu alaihi hadisi ne na imam dabrani da wasu malaman hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane uku ba a daga sallar su ko da fauka shibrin ko da kamu guda na farko rajulun amma qawmin wa hum lahu karihun wanda yake jagorancin mutane ba sa son jagorancinsa ko limanci ne ko mene jagoranci ne na biyu ne ita ce mace waɗanda matar da take husatar da mijinta take cutar da shi sallanta ma ba a ɗauka ka zuwa kama sai wa rajulani mutasarimani mutane biyun da suke ƙaurace ma juna sun yanke alaka kuma suna da an su dukkan su muminai ne to waɗannan sallan su ko kamu guda ba a ɗaga zuwa sama saboda haka macen da take cutar da mijinta hanyoyin cutarwa da yawa suna nan da yawa Allah ya kiyaye in ai a dunkule kawai cutar ga miji kawai yana kai mace zuwa wucin Allah kuma ta shiga cikin wuta ta dawo a wutan Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum. Lawa alhamdulillah. A haka maka za ka kashe wannan tambayar. So wata tambaya ta bijiro mana. Misali yanzu mace za ta iya bijirowa umarnin mijinta saboda wani umarni ya taso ta wadda ta bangaren iyayenta misali iyayenta su a ce kaza sai a samu akasi sai magana ta ci karo da mijinta za ta iya bijirewa maganar mijinta ta bi maganar iyayenta. To wannan babban kuskure ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sallat kamsaha wa samar shaharaha a wata ruwan a farjaha wa ɗaɗbala fatalkul jannata da bi aibani sha ba kawo ma iyaye ba idan sallat kamsa mace mumina musulma ta yi salloli biyar ɗinta wa sama shara tana azuminta na ramadan ta kiyaye farjinta ba ta zuwa ta yi fasikanci wata ruwayan ba kawo wannan sannan ta biyayya ga mijinta to ƙofofin aljannan gaba ɗaya a buɗe ne ta zaɓi wanda za ta shiga saboda haka ba a biyayya ga miji wajibi ne iyaye ko su kamar da Allah ya mana bayani Allah baya rikitar da lamari komai nashi a tsare ne iyaye su matsayinsu wa sanar insan biyu walidai amalat hukumu wani ala wani fisarfi an nishkurni wal walidai ka godiya ne za ma iyaye an gane kyautata musu an gane saboda haka tsakaninta da iyayenta kyautatawa tsakani kuma da miji shi biyayya ne duk abin da ya nema a yin ba saba ma shari'a ba ne dole ne ke ma ya saba ma shari'a za ta ta ya nima kuyi fi ma sai su kare an gane ba saba ma Allah cikin neman yardan wani abokin halitta saboda haka iyaye a girmama su a so su a taimaka musu albirru ne a nuna musu hutun kuri kyakkyawan ɗabi'a shi ko miji gaba ɗaya biyayya ne za a yi mishi duk abin da ya nema a yi in dai ba shari'a ta hana abin ba to dole ne a yi so a rabe iyaye kyautatawa miji kuma biyayya Allah ya samu dace kuma iyaye lalle ne su nisanci irin abubuwan da ake yi ka ɗauki ɗiyarka ka ce da miji biyayya kuma kana kawo umarnin da zai saba da biyayya miji wannan babban kuskure ne ka koya mata mummunan ɗabi'a Allah ya kiyaye. Alhamdulillah. Yan uwa ka manta kuna tare da shirinmu na filin tambayoyi wanda yake zuwa muku ƙarƙashin zawiyar Maulana Sheikh Ahmad Rufai kawo Kaduna. A kan wakalla ba za a ɓata lokaci ba za mu shiga cikin tambayar mu ta biyu inda mai tambaya yake cewa menene hukuncin mutumin da bako ne ya shigo cikin gari yunwa ta kama shi bai samu abinci ba sai ga wani gona lambu haka da ya yi tashi sai shiga shi. wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wannan tambaya shi wato a shari'a na musulunci yana duban larura
da Allah ya ce mana hurumat alaikumul maitatu wad damu wal lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi wal munkaratu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma akala sabi illa ma zakaytum wa ala nabi an tastaksu bil azam duka wadannan haramun an gane. Amma can karshe sai Allah ya ce fa man nuqra fi maqmatin ghayri mutajanib li isba inna la ghafurur rahim. Wani guri ya ce fa wani da gaira baki wala ali falati mali, wani guri ya ce fa inna la ghafurur rahim ma bai ce falati mali din ba. Bukatuwa, tsananin bukatuwa ta sa wato abin da yake a garura ta biyan ma'azura, garura ta kan sa abin da yake haramun ne wato a ɗage maka kafa. In ba haka ba yayi wallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an tarari wala taqulu anfusakum inna la kana bikum rahiman ba, cewa kar ku ci dukiyanku bil batil. Batil din nan yana dauka abubuwa da yawa, sata ne, kwace ne, 419 ne, fashi da makami ne, yaudara ce, menene duka batil ne. To amma larura ta kawo shikenan sai ka ci, amma kamar yadda wani hadisi na Amr bin Shu'aib ana biyan jaddi kenan. Malama hadisi ce ma Imam Tabrani ya ruwaito, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutumin da ya shiga gona yana da bukatan abu na ci, akwai bukatuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi in ba bayan ya cin ya ɗiba a hannun riga ya gaba da shi ba, babu laifi akan wannan. In dai akwai larura din ba yadda za a yi wannan shari'a, ko a babin haji za a ga an kawo irin wannan ba za a yi masa haji ba. Ko Umar ma radiyallahu anhu zamanin shi an yi sata, ya tambaye me yasa kai sata, ya ce ya amira nuna yunwa ne ta tasa ni gaba, ya ce a sake shi ba haji a kan. An gane wannan ya tabbata zamanin Usman bin Affan ma ya fara haka, bai yi haji din ba. Allah ya samu dace. Alhamdulillah. Ɗan uwa masu kallon sare kan kuma tamala ya ci da lura kan mutum ya alta ya gonan wani ya ci ya haniya ya kai guzuri ya ce ya yi ba wani kai ma iyali tamala ya ci da lura. wannan bara wuri. Alhamdulillah za mu shiga cikin tambayar da uku. Alam bai tambaya ke cewa shin mace za ta iya tafiya ba tare da muharraminta ba? wa sallallahu ala nabi karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Hadisi ya inganta cewa wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ni na yi shiri na wajibta ma kaina a je jihadin guri kaza da kaza da kaza da kaza, matata ta je ai za ta tafi yakin haji ya Rasulullah, saboda muhimmancin tsare iyali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar jihadin, je ka raka matanka aikin haji. Gantaccen hadisi an gane. To kuma akwai hadisi na Abdullahi bin Abbas da yake cewa baya la yahillu li imra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira fawqa thalathati ayyam illa ma bi mahrami. Baya halarta ga wata mace da ta imani da Allah da manzansa ta tafiya na kwana 3 sai tare da maharami. Shi yasa malamanmu na fiqh suka ce ko aikin haji da ya zama farilla din nan zaka sai ce ma azima harami sai da maharami, ko kuwa akwai wasu a rifka na jama'a mamuna wanda aka amince da su, rifkatu mamunatun, wato rika abokanan ta iya waɗanda amintattu ne suna da yawa, to ta iya bi haji ba kenan. Sannan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu shi ma rawaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce kwana ɗaya kawai, yawmun wa lailatin, mace ta tahiyya na yawmun wa lailatin ba tare da maharami ba haramun. An gane, saboda haka ba halatta hadisi yana da yawa akan wannan, ba zai halatta ba. Allah ya samu dace. Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan za mu jalabula wannan shiri. A nan za mu jalabula wannan shiri a madadin ni da na gabatar da shirin Awwal Sayyid Hadimi tare da babban shehin mu a Sheikh Shu'aib Nuhu daga cikin. Insha Allah, kamar yadda muke muku alƙawari, wannan shiri dama an tsara shi ne ya rika zuwa live, ba wai a rika
daura shi daga baya ba, saboda gudunmuwan da za ku iya kawo mana cikin wannan shiri, domin tambayoyin dama muke bukata, domin malamin bai samu ya rika warware mana su, musamman tambayoyin da suke yawan ci mana tuwa ƙwarya a wannan zamanin. So insha Allah ba alƙawari muke ba, amma muna sa rai insha Allah bi iznillahi ta'ala shirin mu na gaba zai zo live ne, za a ga sanarwa a cikin page mu mai albarka. A nan muke muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.